kashin gwiwa ba mai ka zamo dirka ba mai zuwa ya matsi ba ba mai marga-margan dutse ne ya wuce ka tantama ba mai kamaro yan turku da rani suke da shandawa ba mai mai malamurgu in ba ka ba batun sanwa ba mai wasu sun kyale wake wai suna fitar kowa ba mai mai kasar riyo ba bauna maki sake bauna ba mai malabu wani kai kai huri ka da awo da mai jaruman gwamna dan jihar ka ka kyautata mai a dankali sunan karimi kana da komai da komai na bona harken gari maganin makiri shirin ka ne zahiri ba batun jinkiri kiɗa kamar tambari mai wuyar zunguri wani mai wala mumbari mai abin faharan bunu masu daman da hauri mai mana gwamna kai ba ka jaja a wai da wuni mai mana dan yobe kai ke da ƙauyaku har da birni mai mana gwamna gatan su dambala har da sani mai mana yobe wani ne ayyukanka sun firgita ni mai mana gwamna kai ne damuna na shayar da rani mai mana a yobe hawan gwamnatin ka ka raya noma mai mana harkar lafiya da kwarin su suma mai mana gwamna fannin ilimi ina ma mai mana da harkar tsaro ku an sallama ma mai mana gwamna kuma yan kasuwar mu sun daina fama mai mana yan fansho suna a gaishe ga suma mai mana gwamna wannan tituna ana ajinjina ma mai mana albashin ma'aikata babu fama mai mana a fannin arzike jihar mu ta kara girma mai mana sai murna abun ya ta ilge dama mai mana kai ne kare ni dalibai har su girma mai mana gwamna kuma ka yanta malaman na su mai mana gwamna masarautu na ya basan ba ka girma mai mana domin kullum kana kulawa da suwa mai mana to dan gwamna Allah gwamna ne mu mai mana gwamna amanar gaidan mai mala na fadar gaidan gwamna minista gaidan da mai mala da halin gaidan hakuri ga kyakkyawan zuci Ibrahim gaidan mai mala gwarna ya dumbu ni ya yi gadon gaidan kuma amana ga sannata Mustapha Musa mai mana wanda ya taso da kwarjini ya yi musu nisa mai mana Musa Mustapha gwanin dan siyasa mai mana kun ji amana ga buba dambu a Hausa mai mana na buba ya dumbu ni da zurfi da yasa mai mana ga wakar mai mala da na iyo rahusa mai mana dan ka san kai akai wasu una agogo mai mana mai wani aiki kake kamar karka waigo mai mana masu adawar ka gwamna ka kai su gongo mai mana kuma komai shirin su ka fi su ungo mai mana gwamna domin ba haɗin gajere da dogo mai mana idan kuma ƙarya nike a zago mai mana gwamna layin da ba ka so na shi kanku mai mana gwamna mai mala mai kula ya kula yarda ya tattala mu kuma dangwala ayo ba kowa ya karba ba batun duba mai mala ba yaro ba sassabe ba haro ba lallabe ba kunshi ba rabumi ba doki ba wanda dan bai gane ba ba batun zan bude ba dan ba za su fahimta ba tukatan ba likatan mai mala ya zama fitan wani karyar makaryatan taimako ko ma'aikatan to a rere mai mala ya halka gari ga muzuta can da kuri ba gara kuma babu sari ai dubu ta zarce dari da dubbati gwamna ku kai da dubbati gwamnan yanyo mataimakin gwamna mataimakin gwamnan yanyo ga faranar bande dan kuma
faɗa masu gardi ne ku gyaɗa da zan da sai madalla Zalla. dukan ka sai na talla Zalla. protocol darakta kofar da arziki ya bulla Zalla. da na sawo mai riga doguwa ba kya yanga hajja fatima mai riga kin zaman to ta zuga mai riga can fadar moga to ina buba Yaro da mai mana ya dubu ne. mai farar lamba Ɗakin zuma da kai ne amfani. ba shi kankan ba Buba da mai mana ya ne. mai mala koren kirya mai cika kar tarbiya ga kawai ci ga kunya ai farar rani ya laya rijiyar gefen hanya wanda ya san gogayya shi ya doso sun juya apc mu a yau ba apc san mun cashe masarar mu ga tabbatas no canji makiya ku ja birki can mun yarje za mu goyi baya cancan jagora mai bala mutum ne mai gaskiya Mai mana ne. auduga sai da anguriya wannan yarba mai bala buni Auduga sai da hankuri. a yau ba birni da ƙauyen ta gwamna mun ko da aikinka Mai mana ne. auduga sai da anguriya Kayi nisa wa yanzu batun da kai dan halali ne. Da ko ina an yi shaidar katin da kai dan amana ne. Bayan da ka ilke dan zabuwa jiki na yi akwai zane. Kaga yan ban da yan zamba babu mai so mabuje ka. Auduga sai da an guriya. Masu nema da sabu muke tafe ya ku zo amshi. To a sai rago a sai dankali idan kan batun koyi. Da shi gwani in yayi gwani ko gaban gwani za a nuna shi. Mai mala ai gwani ne ayo bako mai adawar ka. Auduga sai da an guriya. Shi mafarkin mutanen kwarai yana nuna hakun ne. Ga mafarkin jihar Yobe ya zamo zahirin zaune. Tunda zancen siyasa ake ta juya ne. Inda duk za ta juya wa mai mala ba a rena ka. Auduga sai da an guriya. Shi kwarar rai da kun gan shi ai da fannin ya yi da ɗan koyo. Nemi labari gun mai dakuna kasan inda ke yoyo. Mai mala ya zama gatan na yau baya wanda su wayo. Shi jihar shi ta ƙara nuna shi komai adawar ka. Auduga sai da an guriya. To a wannan wakar in kun ga buba na ba shi baiti. Buba in an za ka je wani tubani ma karafa ni. Buba ya dimbu ni ina zanen da kai ba a rena ni. Buba amana ga mai mala abu ni dole ko